أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin koshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga madauke da sirri na gaba da izinin Allah, wanda wannan sirri yan uwa za su yi mamakin shi kuma za su ga abin mamaki wanda a mutum zan ce bai taba ji ba wani koko bai taba gani ba. Insha Allahu ta'ala wannan sirri ba kowane sirri ba face kiran bokayi da matsafa da masihirta. Akwai wani lokaci da za a kawo maka wani aiki wanda aikin ya shafi na wasu matsafa ne ko na wasu masihirta. Kamar a ce wasu matsafa sun shigo a garinku suna wani abu da bai dace ba, ko amma wani sihiri kai kuma an riga an biya ka wasu kuɗi wanda za a ce duk yadda za a yi a karya shi, ko akwai wani aiki da za a bayar wanda ya riga ya gagari ka kai baka ma san ta yadda za ka yi wannan aiki ba, to duk kana iya kiran bokayi ko masihirta ko matsafa ka ba su umarni da su ma wannan aiki, ko ka hana su daga yin wani abu da suke yi, ko ka sa musu doka akan wani abu. To wannan sirri zai yi ba maki na abin al'ajabi. Wannan sirri daga Sheikh Imam Al-Ghazali. To Imam Ghazali dai kowa ya san shi a cikin littafinsa na Asrarul Hazinati fi Dibbi Rauhani yayi bayanin wannan sirri wanda za a kira bokaye da masihirta. Lallai insha Allahu ta'ala kuma a ba su umarni a kan dukkanin abin da ake bukata, kuma ya zama dole su yi biyayya kamar yadda ake kiran aljanu da shidanu da rauhanai. To yau kuma mun juya za a yi amfani da bokayi ko masihirta ko matsafa a kira su kuma a sa su abin da ake so a sa su, ko a hana su abin da ake so a hana su. To wannan sirri ya samu asali ne daga Imam Al-Ghazali. Lallai insha Allahu ta'ala. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ko ka daɗe cikin wannan channel mai albarka amma baka danna alaman bibiya ba, ma'ana subscribing, to ka danna mana wannan alama na subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna mana lakin domin ƙara mana ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci. Sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. Wannan sirri na abin mamaki ne, na abin al'ajabi. To ya danganta da wanda yake da buƙatan kiran bokaye ko wasu masihirta ko wasu matsafa. To wanda yake da wannan buƙata to ya sani kuma shine zai yi wannan aiki. Saboda haka kuma 'yan uwa gargaɗi, kada kana jin wannan sirri kawai ka zo ka ɗauka wai ka ji ka yi aiki da shi. A'a, ka tsaya ka yi tunani tukun kafin ka fara wannan aiki. Lallai insha Allahu ta'ala, domin na san wasu 'yan uwa hanzari ke gare su daga an ji abu sai a ce to bari a ɗauka a ji kawai a fara aiki. To wannan sirri ba haka yake ba, sai a kiyaye. To da fari wannan sirri ba shi da wahalan aikatawa, sai amma dai ba kowa ne zai iya yin shi ba. Yadda ake yi shi ne za a samu zuciyar baƙin rago kamar yadda bayanin sirrin ya zo kenan. Idan aka samu zuciyar baƙin rago, imma wani aiki ne aka yi aka yanka baƙin ragon, imma wani sauwa aka yi a dai tabbatar da baƙin rago ne, sai a zo gida. Idan aka zo gida, to lokacin da ka ga daman kiransu sai ka zo ka gasa wannan zuciyar a wuta. Idan aka gasa sai a ɗauko zuciyar, a ɗauko tawwadiya da alƙalami sai a rubuta wa'innan sunaye. Idan aka rubuta wa'innan sunayen to sai ka ɗauki kujera ka zauna
sai ka fara cin wannan zuciyar da ka gasa ka rubuta wannan sunaye. To wallahi tallahi take wallahi za ka na ganin masihirta, bokayi, matsafa suna fitowa daga cikin ƙasa yadda ka san hayaƙi. Kuma 'yan uwa mun san dai cewa akwai waɗanda suka san da wannan sirri kuma suna amfani da shi, shi yasa ka ji an ce malam ya fi boka, saboda ilimi kenan. Akwai waɗanda suka san wannan sirri suna amfani da shi. 'Yan uwa malamai da almajirai kada su ce mun shishigi, abu ne dai wanda wasu 'yan uwa ba su sani ba, shi yasa muka kawo wannan sirri. To kana fara cin wannan zuciyar za ka na ganin suna ta ɓuɓɓullowa kamar yadda ka san hayaƙi suna fitowa daga cikin ƙasa. To bayan sun gama fitowa kuma ba wai a manya-manyan daga cikinsu ne za su na fitowa daga cikin ƙasa. To idan ka ga dama za ka ba su umarni, ko za ka tambaye su wani abu da kake so ka tambaye su, ko za ka hana su abin da ka ga dama hanawa, kuma ya zama dole kowa ya maka biyayya daga cikinsu. Lallai insha Allahu ta'ala. To wannan sirri abin mamaki ne, shi ma abin al'ajabi, wanda na san wasu 'yan uwa suna da buƙatan wannan sirri, wasu kuma suna da buƙatan wani aiki ne gagarumi wanda ya fi ƙarfinsu. To ana iya bi ta wannan hanya. Sannan kuma 'yan uwa ku sani cewa mun kawo wannan hanya ne ba don ka samu dama ba ka yi abin da kake so, domin 'yan uwa mu sani cewa ko me za mu yi to mu kwatanta da ilimi, sannan kuma mu sani cewa akwai Allah. To saboda haka 'yan uwa sai a kiyaye. Ga kuma 'yan uwa kada a ce ba mun ɗauko wannan sirri mun bayar ba ne, mun dai yi bayanin yadda yake ne. Kuma 'yan uwa sun san cewa ire-ire wannan sirri ba mun cika ɗaukan shi ne muna badawa ba, sai dai mun yi bayani shi yadda ake yi. Idan mutum na bukata to yana iya tuntuɓar mu, sai ya mana magana, sai mu gaya mai yadda sharaɗin abin yake. Insha Allahu sai biya abin sadaka, sai a tura mai da wannan sirri kamar yadda 'yan uwa suka sani insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, nan bayanin wannan sirri zai tsaya, a nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan namba. 'Yan uwa muna ba su hankuri, masu kiran mu ta waya suna ganin wani lokaci ba ma ɗauka. To gaskiya sakamakon aiki ya yi yawa, kaga ba mu ɗaukan kira wani lokaci, ba mu san lokacin da za mu yi muna magana da kai ba. To saboda haka 'yan uwa a ta hankuri, tunda mutum ba guda ba, to sai a yi hankuri a rika muna magana ta WhatsApp. Kowane lokaci da mun duba za mu baka ansan ka da izinin Allah. Ga masu neman ƙarin bayani kuma su ma suna iya yin comment ko a muna magana ta wannan number ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. Saboda haka nan za mu dakata. Kada a manta da subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu kuma ɗauke da wani babban sirri mai albarka. Saboda haka 'yan uwa masoya, muna makowa fatan alkhairi. Daga haka muke cewa ma'assalam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.